Dubun dubatan shekaru da suka gabata, Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail sun gina Ka'aba a wani wuri da ya kasance kwari busasshe marar ruwa. Ka'aba ɗakin Allah ne mai girma, kuma tana cikin garin Makka a ƙasar Saudiya. Ka'aba ita ce wuri na farko da Allah ya hukunta ya zama wajen bautarsa a wannan sarari na duniya. Ka'aba ta kasance alƙibla ga dukkan musulmin duniya. Ta muke kallo idan za mu yi sallah. Musulmai kan yi ɗawafi ta hanyar zagaye Ka'aba don yin ibada ga Allah, musamman lokacin hajji da umara. To, su waye suka gina Ka'aba? Ka'aba dai an gina ta ne sau 10. Da farko dai mala'iku ne suka fara gina ta, a lokacin da babu ɗan adam ko ɗaya a doron duniya. Daga nan kuma mutum na farko a duniya, wato Annabi Adam, ya sake gina ta. Bayan nan sai ɗan Annabi Adam wanda ake kira Shitu ya sake gina ta a karo na 3. A karo na 4 kuwa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail ne suka gina Ka'aba, inda ruwan tufa ne ya wanke duniya. Bayan shekaru kuma al'ummar Amalqa suka sake gina Ka'aba a karo na 5. Daga nan kuma ƙabilar Banu Jurhum suka sake gina wannan ɗaki mai alfarma a karo na 6. A karo na 7 kuwa Qusay ibn Kilab ne ya gina ta. Shi kuwa Qusay ibn Kilab shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karo na 8 kuwa Qurayshawa ne suka sake gina ta. Lokacin da suka sake gina wannan gini, suka gaza shigar da wani yanki daga cikin ginin. Daga nan kuma a karo na 9, sahabin Annabi Abdullah ibn Zubair ya sake gina Ka'aba. Da kuwa Abdullah bin Zubair ya zo sake gina Ka'aba, sai ya yi amfani da wannan dama ya shigo da wannan yanki da Qurayshawa suka bari. A karo na 10 kuwa Hajjaj bin Yusuf ne ya sake gina Ka'aba don mai da ita yadda take tun lokacin da Qurayshawa suka gina ta. Ta haka ne ya sake fito da wannan yanki daga wajen ginin. Lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suke sake gina Ka'aba a karo na 4, yayin da suka ɗaga katangarta, Annabi Ibrahim ya nemi ɗansa ya kawo masa dutse ya hau kai ya gama ginin. Annabi Ismail ya kawo dutsen, wanda daga baya aka sani da Maqam Ibrahim. Bayan kammala ginin Ka'abar ne, Annabi Ibrahim ya yi addu'a, "Ya Ubangiji na, ka sanya wannan gari ya zama wurin aminci, kuma ka azurta mutanensa da 'ya'yan itatuwa wanda suka gaskata da Allah da ranar ƙarshe." Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim, domin ta hanyar wannan addu'a ne birnin Makka ya zama gari mai zaman lafiya da aminci. 'Ya'yan itatuwa daga sassa daban-daban na duniya suna samuwa ga mazauna birnin cikin kowane yanayi na shekara. Daga nan Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka yi wata addu'a, "Ya Ubangijinmu, ka aiko daga cikinsu wani manzo daga gare su wanda zai karanta musu ayoyinka, ya koyar da su littafi da hikima, ya tsarkake su. Hakika kai ne maɗaukaki, mai hikima." Allah ya amsa wannan addu'a ta hanyar fito da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu.